barkanmu da waraka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar jakadan fasaha tare da ni Abdulbasit Musa, inda yau muna tare da Ahmad Idris, wanda co-founder Code Pyramid, co-founder Startup Kano, managing partner Enovatelab, dami kuma sai kuma That Technologies, co-founder That Technologies. Co-founder Tech Technologies, That Technology, wanda shine kuma kamar tsohon organizer na Depsi Maiduguri da GDG Cloud Maiduguri, wanda abubuwa da dama sun faru a lokacin da yana kamar aiki da waɗannan mutane. Yau za mu yi magana ne akan kasancewar mutane da yawa suna tunanin ya za a yi su fara kariyar su, ganin ayyuka ya fi sauƙi samu a wannan duniya, kasancewar in kana wannan harka ta fasaha da ƙere-ƙere. Shin in za ka fara, wanne za ka fara, kuma ta yaya za ka fara? Community suna nan da yawa da suke tara mutane suna koya musu. Shin ka joinin community ɗin ko kuma kawai ka zauna kai ta abin ka kai kaɗai? Shine tambayoyin da zamu yi wa Malam Ahmad Idris. Malam Ahmad Idris, barka da zuwa tashar jakadan fasaha. Barka. So za mu so mu ji kamar a matsayinka na tsohon shugaba na Depsi Maiduguri da Google Cloud Maiduguri. Shin in mutum zai fara kariya a abubuwan da ya shafi fasaha da ke shin wanne ne zai fara? To na farko ne ya kamata mutum ya fahimci a cikin harkokin da ya shafi harkar fasaha wata alƙibla ya dosa. Ka gane? Misali shine idan so kake ka fara sarrafa shirin shafuka da yanar gizo, ya kamata ka san wani irin fasahohi za ka koya domin ka zamanto ƙwararre. Ka gane? Sannan bacin haka ita duniyar fasahar kanta tana da kashe-kashe, tana da rabe-rabe da kashe-kashe in terms of inda mutum zai iya kamawa a matsayin sana'a. Ka gane? So akwai waɗanda su sun shahara ne a ɓangaren misali animation, shine kamar yin zanennukan da ake na wasa da shi. Akwai wanda su ɓangaren hardware suka fi ƙwarewa a kai, akwai wanda kuma su ɓangaren software da manhajoji kenan. So manhajoji software mutane dai sun fi karkata ga ban san dalili ba, amma mutane sun fi karkata da ɓangaren software. So kuma yawanci za ka ga kowa yana so ya zamanto ya iya yin software ya ce yau ga software yau ga wata manhaja wadda ni na yi misali. Ka gane? So amma dai gaskiya ni babban shawarar da zan ba mutane shine yawanci musamman irin waɗanda suke zuwa irin taro da ake yi na community, wato irin ake cewa irin taro da ake na mutane da suke ƙara sani ko da mutanen da suke da interest ko kuma suke da ya za a ce ne a ƙara musu sani ko kuma a sanar da su akan ko a koyar da su akan wani abu. Yawanci rashin fahimtar ina suka dosa shi yake bata musu lokaci, saboda kullum zaka ga su ne nan su ne can. So su ba su samu sun kware a wani wannan fasahar ba. Gobe idan wata za ka gansu, Android suna nan, Cloud suna nan, so ba su graphic design suna nan. So kullum kawai su ne nan su ne can. Ka gane? Ba su tsaya sun ɗauki guda ɗaya ba sun kware a kai. So sannan kuma yawanci akwai laifin ma masu tarurruka, masu haɗa taron. Ka gane? Saboda wani lokaci su masu haɗa taron su za su haɗa taro akan cloud, still su ɗin ne za su zo su haɗa taro akan maybe web ko mobile, kuma the same waɗanda suke zuwa kullum su suke sake halartar wannan taron. So kaga mutum yaro zai tashi kawai in ka tambaye shi me ka iya, zai ce maka ya iya wannan, ya iya wancan, ya iya wancan, amma kuma in ka duba yanayin ƙwarewar su za ga ai duka ma bai ma taka kara ya wannan karya kawai gaba ɗaya ba yau a shi ka gane kaɗan tsalle kawai yake. So ni shawarar da nake so in dinga ba wa mutane, ko da yawanci ma nake ba wa mutane most of the time, shine idan ka kama abu ɗaya na farko kawai ka ma fahimci me kake so ka yi, sai ka kama shi ka rike shi, sai ka sa kanka. A gane? Saboda wasu abubuwan dole kai da kanka za ka koya wa kanka.
in kuma idan ka ci sa'a ka samu wani ubangida wanda zai iya dinga nuna maka yadda harkar take tafiya, so shi ma zai iya taimakawa. Amma idan ka kama misali kana so ka yi web development, ka dan iya wannan HTML, CSS da JavaScript, idan ka iya wa'annan technologies din, so sai ka fara building din wani abu real life da shi, ko project ne na wasa, ba ma sai wani serious project ba. Saboda in baka practicing, baka amfani da wannan ilimin da ka koya kai wani abun kirki da shi, abin da za a zo a gani, ilimin ba zai ba lalle bane ya zauna, ka gane ai. To kullum kawai zaka ga kawai kai baka gama kwarewa ba, kuma kawai sai ka rasa ma kai a wani hali kake ciki. Kana dai cikin mutanen da ake cewa la ilaha illa. Yawwa, so za ga su ne yawanci za su ce ma ai harkan nan da wahala, kuma dalili shine saboda basu bi abun yadda ya kamata su bi abun ba, shi yasa za su dinga wannan complaint din. To kamar ka magana akan masu da event din da kuma su masu, duk da ni a gani na akwai riga da ake bawa, akwai ɗan shinkafa da kaji da ake bawa, wannan yana ƙara kama confusing din su masu zuwa event din. Za a ci kaza, ba mu je mu ci kaza, akwai riga da irin wannan. Kamar yanzu ka yi magana akwai taro da kamar ka shirya yanzu akan web, shin me ji hankalinka ka shirya wannan taro? To bari in fara yin magana akan nan da kai. Yawanci tarurrukan nan da ake da gaske ne ana bawa mutane kyaututtuka irin na riguna da littattafai haka, da kuma ana bawa mutane abinci, ana dai ba su kulawa, kuma yawanci wannan abun yana ƙara janyo hankalin su dinga halartar wannan irin tarurrukan nan. Sannan kuma ni kuma a nawa wannan din ra'ayin, ina tunanin yana daga cikin dalilin da yasa kuma ake samun matsala. Yawanci mutane suna zuwa wannan taron ne ba don su koyi abu ba, iyakaci don su samu su ci abinci, su samu swags da riguna da wannan stickers nan da ake bayarwa, biro da littattafan nan da ake bayarwa, ka gane. So mu gaskiya abin da muke so mu yi, kaga kamar mu yanzu a Enovatelab, kamfanin mu da yake bangaren harkar digital media, abin da muke so mu yi shine muna so mu ba wa mutanen da suke da kwazo, suke son su koyi wannan harkar web design din nan, sarrafa wannan shafuffukan yanar gizo. Muna so mu ba su ilimin da zai musu amfani, ba wai iyakaci a rayuwarsu ba, har amfanin da za su iya amfanar al'umma da shi, ka gane. Ilimin da zai sa su iya warware matsaloli, ka gane, su dinga gina abubuwan da zai sauwaƙe rayuwa na yau da kullum, ka gane. So mu dalilin da ya sa muke, in ka lura programs ɗinmu ba irin yadda aka saba yi ba ne, saboda mun lura cewa gaskiya irin yadda mutane suka saba akwai matsala a ciki. Saboda haka mu sai muke tsara namu yadda idan har ka gama program ɗinmu zai wahala a ce baka iya wani abu ba, zai wahala gaskiya a ce yau ka zauna ka ɗau kwamfuta kuma baka iya sarrafa shafin yanar gizo ba, zai wahala gaskiya. Ok, menene kamar bambancin da mutane za su tsammana da akan cikin wannan program? Tunda kana maganar kwana biyu ne, kuma abun da ya shafi HTML, CSS, JavaScript abu ne mai zurfi. A ce za a yi wannan abu a kwana biyu, kasan kamar za a tura ƙura ta jibin goni. To kamar menene strategy din da kuke bi wannan ya zama, shin iya wannan kwana biyu ne ko kuma akwai wani abu ƙari a baya? To muna yawan samun wannan tambayar, kuma tambaya ce mai ma'ana, ko saboda abu ne wanda ana tunanin za ka yi shi har rayuwarka gaba ɗaya, in ka fara hanyar sana'a. To magana gaskiya dai kwana biyu ba lalle bane kwana biyu ya ishi mutum ya koyi wannan harkar, ka gane. To amma mu yadda muka tsara shi, duk abubuwan da za mu musu a cikin kwana biyu nan ya ishe su je su ci gaba da koyon duk wani abu da za su dora a kai da kansu, kuma ba za su samu matsala ba yayin da za su yi wannan. Saboda za mu ba su foundation ne mai ma'ana, wanda idan suka ga abu da kansu za su iya fassara ma'anar wannan abubuwan da kansu, ka gane. So mu kawai foundation muke son mu ba su mai ƙarfi, yadda ko me za su yi daga baya ba za su sha wahala ba, ka gane. So shi yasa muka ga dalili
da yasa ka gama muka sa ya zama to kwana 2 kenan, ka gane shi. To saboda mun fi so kawai idan bacin sun tashi sun bar wannan taron su iya zuwa da kansu kuma su dora ba tare da sun samu matsala ba, za su iya fahimtar. Amma kamar a player naga akwai inda kuka ce za ku ba da kamar mentoring, haɗa su da waɗanda a yayin da kana cikin koya ka samu irin tasgaro za ka iya tuntuɓa, ok ina ƙoƙarin yin kaza ban samu ba, shin wannan yana ɗaya daga cikin abun da zai ƙara musu ƙarfin gwiwa ko kuma? Ƙwarai da gaske, saboda muna so a cikin su waɗanda muka ga sun nuna ƙwazo sosai mu haɗa su da waɗanda za su iya taimaka musu, kamar yadda na faɗa a baya akwai waɗanda su za su iya taimaka musu da shawarwari, su dinga nuna musu yadda abubuwan yadda za su ci gaba da wannan ƙere-ƙeren ko kuma su dinga building ɗin software ɗin nan, shi ake cewa mentorship, ka gane. Sannan mu ma muna iya ɗaukan interns kamar ma'aikata wanda dai suke kamar entry level daga cikinsu, idan muka ga kaɗan samu in dai ka nuna ƙwazo ya zamto kana ɗan samun kuɗin kashewa kuma kana ƙara gogewa. Exactly, so kaga za mu iya ɗaukan ka mu dinga biyan ka, sannan kuma a yayin da kake mana aiki kana ƙara samun ilimi, so kaga kana aiki sannan kuma kana ƙara koyon sabon abu, saboda akan project za ka yi aiki, practical project za ka yi aiki, so wanda dama shi ne yake ƙara sa mutum. To yanzu kamar mobile, kusan saboda fasaha tana ƙara girma, yanzu in ka ƙirƙiri shafi a yanar gizo za ka iya juya shi ya zanto ba sai ka ƙirƙiri abin nan ba. Wannan shi ya ja hankalin ku kan mayar da wannan kamar training naku ya zanto web ne, tunda daga web sai cloud sai AI yanzu su ne abubuwan da ake ganin nan da shekara 50 ma ba za su goge ba. Amma amfani ƙirƙirar manhaja ta waya kamar shin yana ɗaya daga cikin abin da kuka lura da shi ko? To magana ta gaskiya haka ne, ƙwarai da gaske. Abin da ya shafi ɓangaren mobile yanzu ba kamar da ba ne. Da ne ake in ana neman mobile developers, wato wayanda suka ƙware harkar ɓangaren da ya shafi manhaja ta waya da Android da waya da iOS suna da wahalar samu. To amma yanzu an ci gaba gaskiya, an kawo sabon fasahohi wanda kuma da web based, ma'ana su akan ɗamfara suke da yanar gizo, wanda kuma za ka iya amfani da su wajen sarrafa duka manhajojin da ka saba amfani da su a yanar gizo da kuma a cikin Android, wayarka ta Android da ma har ita kanta iOS ɗin. So mu sai muka fahimci cewa idan muka tsaya muna ƙoƙarin mu koya mutane abin da ya shafi manhajar waya, gaskiya muna ƙara dawo da su bayani. To gwara musu abin da zai musu amfani nan gaba a rayuwarsu nan da shekara 20-30 ne zuwa, ka gane ai. So ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ba mu mobile ba, sai muka ɗau web development a matsayin course ɗin da za mu koyar. To yanzu dai za mu sa link ɗin kamar yin wannan register wannan course domin ganin cewa mutane sun ƙaru. Malam Ahmad Idris mun gode. Thank you, ni ne na godiya. Jama'a duka nan tattauna mu da Ahmad Idris, inda in kana son ka gani me kake tunanin za ka iya yi a wannan duniya ta fasaha, Ahmad Idris ya yi bayani akan me za ka yi kuma wane irin ma abu ya kamata ka yi tunanin yi. Su kuma mutanen da suke zuwa taro domin a ci shinkafa a ci kaza, ni ma dai na dina tun da na yi, amma yanzu na fahimci cewa in ba ku labari akan fasahohi kirkire shine abin da na fi jin daɗi. Ni Abdulbasim Zana ke cewa ku danna subscribe button kun ma ki ƙararrawa domin ganin iyalan jakadan fasaha kullum sun girma. Yanzu nake cewa a zauna lafiya, sai an jima.